Annur, annur hasken kairi, annur rayuwa na da tari na buri, annur kana da shi wani bai da shi dai na buri, annur in dukiya ce in ba kai bane na fari, annur mai cuta kabari, mai fariya kabari. Kaso mai san ka da zuciya guda ɗaya, ka riƙe gaskiya rayuwar ka ba ka shan wuya. Irin yan nan na uba ne, Ni dai ina da wanda nake so. Kina da wanda yake so? Ni za ki gaya wa maganin banza ku? Kina da wanda ki gaya wa maganin banza? Saboda Allah da Annabi wani irin iskancin banza ne iskancin wafi. Ke kuma ke daure mata gindi. Ke kuma ke daure mata gindi. A dinga haƙuri, an kyahi haƙurin. Tashi kuma tashi kuma da cin zuru akai. Ana abin da za ki gaya mutum maganin banza. Ke ce yau a garin namu? Wallahi. Auta? Gogo wallahi an mana hutu ne shine na ce bari in zo. Wallahi ko kin kyauta. Su waye wa'annan kuma? Gogo badame ne wallahi. Dan gidan Malam Audu mai auduga. Kuma mun ganta ne a can bakin shigowa gari ta mana bayani cewa ita jikar kice. Kun kyauta jika ta ce. To shine muka ce bari mu rakota har gida saboda wannan ƙauyen duk wani tsaro da ke ƙauyen nan a hannunmu yake kuma a hannun mai gari yake. Haka yake. Wallahi kun kyauta. Na gode muku. Allah ya muku albarka. Amin amin. Na gode muku. Aji kalle. Kai na gode muku fa. Ku sauka lafiya. Na gode muku. Allah ya muku albarka. Kai na gode. Yaji kalle. Dauko tabar mu a cikin ɗakin nan mu sha hiran birni. Yau ke ci a karkaran mu. Alhamdulillah. Wannan yarinyan ina ganin ta na ji na kama da santa. Kai oga ina ganin ta na talkarar ka ce saboda kun dace. To kuna ji na? Ina jin ka oga. A ƙauyen nan ku jawa duk wani samari kunne ku gaya musu cewa kar kowa ya neme ta. Wanda yarinyar taka ce babu wanda ya sai neme ta. Oga ta zo ne ko? Saboda duk wanda na kama shi da ita lallai zan ba ma ƙasa ajiyan shi. An gama oga. Saboda Allah da Annabi. Ai me gari ina ga alamun bana fa aikin nan ta yi kyau. Malima. Kai ne? Wallahi ni ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gajiya? Wa alaikum salam. Ya gari a lokaci. Na zo kewayen gona ne. Na ba dan gidan Lado shi na ba aikin gonan nan saboda Allah da Annabi. Ka duba nan din ma da ya noman ka duba inda ya bar min ciyayi a cikin kwarin gona. To ai kai ya kwashe ya fita da shi. Ai kai ma saboda Allah da nan ka duba can wajen inda na ce ai mun noman nan ba ka yi mun ba. Allah sarki. Saboda Allah da Annabi ma. Ka san sha'anin kuruciya. Wato ita kuruciya da kake gadi. Ka san mu yanzu gyaran matasan mu yanzu ba komai bane illa su ga san aishi kuɗi ko ba gaskiya ba. Wannan irin rashin imani ne kamar ni a cikin ina mai gari. Yanzu dai kana ba da aikin gona saboda Allah ba za a yi mun da kyau ba. Ya hakuri ai babba juji ne. Ka duba babba juji ne. Wannan akuyoyin malliti ne. Akuyoyin shi ne ya sake su kawai sun zo suna shiga mun gona. To hakuri za ka yi hakuri za ka yi. Ni mai gari na ce a kama akuyoyin nan sai a ga laifi na. A kwarai kuwa. A ce ni na zo na yi rashin mutunci. Ka yi rashin mutunci. Ni kuma ina daidai da kowa a cikin garin nan. Ai ba ta kai ta kawo ba ya hakuri bari in kai ka. Wato kana ji ko mai gari? Ina jin kamar dan magana ce ta natsuwa ka san
ranar wanka aka ce ba boyan cibi ko magana ce ta natsuwa ta nazo in maka ko ba gaskiya ba gaske malima me gari na'am abinda nazo da shi shine wato ina wayannan mutanen namu da suka zo yan garabasa suke da suna masu a bada dubu kaci salamu alaikum wa alaikum salamu malima salamu wa alaikum salamu wa alaikum ina gaisawa da Allah ina gaisawa da Allah anan ina gaisawa da Allah kuma ba mu gaisawa da Allah ai ban ce ba ku gaisawa ba rashin gaskiya ne baka so ka dauka malima ina jin ka ma ka zo kana bayan waɗannan mutanen ne ka zo ka ga maganan banza ko ba maganan banza zan ga ma aya da hadisai zan ja ma to mu ka san ba mu je islamiyan ba to Allah na tuba mu ka san ba mu je islamiyan ba na san da an je ta mubarakanci kuma an yi tallan garau a da ban ce ba abin nan ba malima a'a kai da bakin ka kake faɗa wannan abu ni magana nake ga ma ka san maliman in kai wasa idan ban kore ka a garin nan ba ce me nake masallacin ma ka ce zaka rufe masallacin ma ka ce zaka rufe a'a kana gaddama ne a'a ban gaddama na isa kai ma ka shiga halin yan sa na isa in ce in zagi alkalin ce da ka shiga halin yan sa ido shine kana ji ya hakuri ka ji ni wannan mutanen da kake gani ni kwata-kwata ba su kwanta mun ba tsakani da Allah ba su kwanta mun ba to ta ya za a yi mutum ya zo ba a san inda ya fito ba ka ce ya baka goma ka an sha 20 liman saurare ni ina sauraron ka ka kawo min aya ko hadisi da ka gani aka ce maka wannan abin da suka zo yi haramun ne wannan abin da suka zo yi haramun ne fa la ta karabar riba ko ba haka bane alarin to za ka rin kai ka san mu ba mu je islamiya ba to Allah na tuba mu ka san ba mu je islamiya na san da an je ta mubarakanci kuma an yi tallan garau a da ban ce ba abin nan ba maliman a'a kai da bakin ka kake faɗa wannan abu ni magana nake ga ma ka san maliman in kai wasa idan ban kore ka a garin nan ba ce me nake masallacin ma ka ce zaka rufe masallacin ma ka ce zaka rufe a'a kana gaddama ne a'a ban gaddama na isa kai ma ka shiga halin yan sa na isa in zagi alkalin ce da ka shiga halin yan sa ido shine kana ji ya hakuri ka ji ni wannan mutanen da kake gani ni kwata-kwata ba su kwanta mun ba tsakani da Allah ba su kwanta mun ba to saboda Allah da karan kansa ya haramta riba to kuma abin da kaji an ce za a baka kasa 5 a baka 10 kai ka san amma ka san da cewa Allah ya halatta riba ko amma ai riba ba riba bane ko to ya aka ya kasancewa ya zama hakan malam dan ka me gari kake ko abin da nake so ka fahimta da ni guda ɗaya shine ka san ita rayuwar nan da kake gani kaf yar adaidaita ce mutane ne suka zo kasafai ba mu san su ba su san mu ba suka zo suka ce ga kuɗi na yan zamani an dan sha wando an tsage an yi tsot an rataye sarkoki a wuya yan zamani to abin da nake so ka fahimta nan maganan a tattara kuɗi a basu ni ba na ciki tsakani da Allah wa ya gayyace ka a'a ba gayyace ni ba wa ya gayyace ka ba gayyace ni ba na ji an ce ka ma ka ɗauka zaka basu to ina ruwanka diyarka ce a'a iyata ce ni na dauka na basu ka je ka gaya wa duniya na dau diyata na basu to ai ba ma duniya zan gaya ma ba mutum zai arziki kuna bakin ciki to Allah bakin ciki Allah na duba mai gari ku mutu barin tunda gaya baka yi arziki kana kurciya ba da ka tsuba to arzikin ka da banza ne Wai ba, in tambaye ki yagga. Yaya iyayenki ne? Suna nan lafiya? Suna nan lafiya duka sun ce a gaishe ki. Yaya birnin naku hayaniya yayyawa? Munan shiru yake ji. To ai nan ƙauye ne. Ni ina ni to zan ma iya dadewa a nan. A'a ba za ki dade ba. Ai na ga irin kallon naki. Kin fi mu ne? Bari in tambaye ki yagga. Wai me ya gamin ki da yaran nan da suka kawo ki gidan nan? Gwagwa kenan. Kin san ni dai ban san kowa to a ƙauyen gaba balle ma har wata ma to alaka to ta dan shi. Kawai sun dai ganni ne a kofar shigowa gari suka rako ni. Gara haka. Kuma ki tsaya a matsayin hakan nan. Sabili da yaran nan da kike ganin su a wannan ƙauyen sun shahara. To maganan su nan, maganan su can. Su ne nan yau, su ne can gobe. Ba ruwa na da fitina. Ki tsaya a matsayin ki kin zo ba uwa kawai in kin kare ki koma gaba, ki kama gabanki. Kakki kula kowannen su na gaya maki kenan. Na ji gwaggo tsufan nan dai shi dai to ba abin to da yake to kara muku sai gane ganin to abin to da bai dace. To an gano din.
Watan na zama abokiyar wasan ki shine kike gaya mana irin wannan maganar ko? Allah ba ki hakuri. A dan Allah ni sake ni. Kin san jikin tsufa duk jikin nawa ya zama rangwangwan. Allah ba ki hakuri. Dan Allah sake ni. A'a. Annur hasken kai rayuwa na da tarihi na buri kana da shi wani bai da shi dai na gori dukiya ce ba kai ba kuna ganin za mu fara da mai gari kenan ko? Kaga sai a abin nan Me gari ka ji tsoron Allah. Malima, malima, duk abin da za ka yi, ka tsaya iya kaina. Don duk wanda ya je kan mutanen nan, kowa ya shi sai na ci mai wasu magana. Ka gaya min in shuru, tsakani na dai kai ne maganan nan. Gaya min in shuru, gemun nan ba na banza ba ne. Me gari, ina gaya maka me gari, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi. Allahu akbar. Musa a fili Fir'auna a zuci. Ai na san asalin, karshen ta ma ya gwagwa kasa ta goro ku kauyen ku. Zaka ga maganar banza. Me gari, sauki wannan da kake gani gashi da Allah na tuba shi karan kashi bai koshi ba. Malliman. Malliman. Ni ma nan da kake gani ba tsohon da kyale ne shi. Malliman. Waya naɗa ka limancin? Waya naɗa ni Allah. Malliman. Na san fatsiya ta kun da kake shuka a cikin garin. To ka taba ka bani matanka. Amma na goge na zo na abun nan na zo na dora ka a limancin nan. Ka san da wannan? Na san da wannan. Ka san da mallado ka taba mata fyaɗe? Ni ban taba. Kaga shi wannan dai da nake ga ma kalle shi da gemu kaman jelan tsatso. Malliman. Malliman. Mallan. Kai da ganin kama ba gani kake ba da wannan shege tabarar taka. Alƙur'an ba gani wannan yake ba. Me gari? Mara a kore shi kawai ya kama gaban saboda me abin da ke gaban mu. Kai da makin a rayuwar ka kake bam. Kai bari wannan fa a rayuwar shi ma ba zai taba bari ba. Na bari ga maka malliman. Mutanen gari ma ban ɗebo su ba ku. Baka ɗebo su. Yanzu haka wasu na nan zuwa kuma na sa mata na ta sallah. Ta kwaso min sunayen mata na cikin gida. Bari in gaya maka. Ba ta zama ta zo gale. Allah ba ta sallah. Na rantsa da Allah. Wallahi zan sa yara su fita da kai. Wuce da Allah. Baya son ci gaban bakin ciki kawai. Baya son ci gaban mu. Jibe shi kawai. Dan haka mutum baya son ci gaban mu. To kun ga yanzu suna ya kammala. Guda nawa ka samu? 10.
a samu da yawa. Kai ka ganka Ahmad din nan sai shegen tsoro. Wallahi shi fa tsoro ne shi. Ha, muna tahiya kamar muna tahiya da mace. Ka saki jiki mana. Yanzu mutum 10 nan in aka tara kuɗi. In ko gana magana ka daina saka baki. To ya isa, yayi. Yanzu don Allah ya kuka gani? Yayi gaskiya. Mutanen da sun rubuta wallahi. Kuma sun ce akwai wasu ma. Kana kokarin ka tada abin da muka rufe. Yanzu dai ayi hakuri. A'a. To ka gani. Garin duk jahilai ne. Wallahi alam hadda musamman mai garin nan. Gaskiya. Ai mai garin. Yanzu mu shiga sai mu yi lissafi ko? To ba da. Yawwa. Auta Allah sarki. Auta na ga baki murmushi ne haka. Ni murmushin da nake yi. Auta kin san ma wani abu kuwa? A'a sai ka faɗi. A duk ƙauyen nan ba yarinyan da na taɓa tsayawa da ita na cewa ina son ta, amma sai na ga ke kin zo kin saye min zuciya. Na maka? A duk ƙauyen nan ce miki ban taɓa ganin wata mace da na taɓa tsayawa da ita wai ta min ba, amma ke kin saye min rayuwa. Na ji kawai kin mun ne. Auta kenan. Kuma na yi kashedi a ƙauyen nan wa duk wani matashi akan in na gan shi a hanya yana miki kallon banza ko kallon so, ko in gan shi kofan gidanku, na rantse da sarkin da ke busan numfashi, kin ga sai na cire ran shi na bawa ƙasa ajiyar shi. Wai dama kai haka kake baka ɗaukar ran mutum a bakin komai ba? Fata mai kyau bai fitowa to a bakinka sai mummunan fata? To ka sani ba a koya min wannan tarbiyyan ba. Daga gidan mutunci nake ba daga gidan ɓatattu ba. Haka wai dan na ce ina son ki shine zaki ringa gaya min maganganu? Na rantse da sarkin da ke busan numfashi tun da uwata ta haife ni ba macen da ta taba gaya min maganan banza na kyale ta sai ke a yau. Ko ta nan ma zaki gane sanda nake miki ne zai hana na ɗaukan fansa. Ni dai ka san ban dace da kai ba, don haka ka yi haƙuri. Da ma za ka iya to canza halayenka da zan iya tunaninka. Allah ya taimake ya gajiya. Lafiya ya aiki. Lafiya baka bari mun zo ba mai gari kace. Saboda ka san garin akwai yan bakin ciki. Shi yasa na zagayo na lallabo na ce bari in zo in same ka. An ƙara Ka san Hausawa an ƙara samun jama'a ba wannan ba ma. Ka san Hausawa na ci a yaba ta kyauta. Tukuici. Yawwa. Abin ya ma daɗi kenan. Wallahi tallahi. Ai mun gaya ma abu ne mai kyau. Ka bari ka ji. Ka san abin da na zo maka da shi. Wallahi na zo zan baka diyata ka aura. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yaro yana ka canza. Na gode fa mai gari yakka ta cikin ka. Aisha lele na ce wannan diyan da yake gani ina masifan ji da ita. Ka bani ita. Hatta Nasiru. Ya zo wani yaro mai dan kai haka. Na gane. Ya zo yana san diyata. Yana nan ran nan da muka karbi suna ko? Na ce ba zan bashi ba. Yanzu zaka bani.
na baka ma na baka Yaka. wallahi na baka Bako ne fa ni. a'a wai ko ina ga barin wai me kake abun nan Allah ya taimake me. Ka san ba a ja da ku. In kai kyauta ya zauna kuma baka sani ba. Ina rubanya wannan da muke yi a cikin kaso da in an kawo. Wanda ka taba gaya man din nan naka linkin ba linkin. Kai da Allah Allahu akbar la ilaha illallah. In dai ka bani shalele an wuce wurin. Shalele na baka. Godiya nake yi. Allah ya taimake. Kana zuwa ka shiga gida ku zauna ku yi hiran ku a ciki. Akwai daki na nan na ware. Da shalele. Dakin nan na ku shiga ku yi hira a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya kamar yadda kuka sani sunana Saifullahi Musa Gwanki. To, ina so in tallata muku wannan shahararren shiri namu mai dogon zango wato ANNUR. Na san da cewa gaba ɗaya al'ummar faɗin duniya kun san da wannan fim. To kawai abin da nake so lallai ku ci gaba da yin subscribing a tashar mu mai suna Anesco Record. Wallahi wannan shiri ba sai na ce komai ba, na san da cewa yana nishadantar da ku, yana faɗakarwa, yana wa'azantarwa, yana ilmantarwa. Kai ai wannan shiri Allahi ranar da na fara kallon shi ban iya bacci ba komai yasa ban iya bacci ba saboda nishadin da na samu, saboda ilmantuwa da na samu a ciki. Kai abin da nake so wallahi ku garza YouTube channel namu mai suna Anesco Record, ku yi subscribing, ku danna ƙaraura, ku yi sharing, ku yi comment. Kai ni ma fa sai na kasance fa a ciki ba. Ba za a banna a baya ba zan so a ce kawai dukkanin wasu masoya na ku biyo ni mu je mu kalla ANNUR. Bye, I love you. ANNUR, ANNUR, ANNUR hasken kairi. ANNUR rayuwa na da tari na buri. ANNUR kana da shi wani bai da shi dai na buri. ANNUR in dukiya ce in ba kai bane na fari. ANNUR mai cuta ka bari, mai fariya ka bari. Kaso mai san ka da zuciya guda ɗaya. Ka riƙe gaskiya rayuwar ka ba ka shan wuya. Ramin ƙarya kurarra a duniya. ANNUR, ANNUR, ANNUR.